gaskiya ne. Ai mun ka cutu kanmu. Gaskiya ne bosho. Ha? Ai mun ka cutu kanmu. Mutumin da isa da isan garin nan ma namu nan shekara 40 da ta wuce. Ai san ba irin wannan abuwa. Me ya kawo? Wannan ya san wannan, wannan ya san wannan. Tabbas haka ne. Idan bako ne ya zo unguwar ba za a sauke shi ba sai mai unguwa ya sani. Gaskiya ne. In wani abu ne ya faru mai unguwa ya sanar da dagaci. Wannan duk da waya. Dagaci ya je ya sanar da hakimi. Hakimi ya je ya sanar da sarki. Gaskiya ne. Ina son zaman lafiya. Wallahi sai an koma wancan tsarin. Ina ba ta kafe ni. Na fuskance ka. Ai da wayan mu. Mun san lokacin da aka yi wannan zamani. Kuma a lokacin nan kowa gidan kowa dan kowa ne. To dan wannan zai shiga gidan wannan wanda uban wannan zai dan wancan fada. Shine magana. Amma yanzu babu wannan. To amma yau Allah ya kawo mu zamani. San zuciyar mu ina jefa mu a cikin bata baki. Yanzu misali kamar ni. Lokacin ina sarkin dawa. Tsakanin garin madan. Da kura. Da ya da kwari. In ka kewayo har gwarzo duk dan taurin da ya kwanki tashi sai ya zo guri na gaishe ni. Wai ta ke mutum tsohon mabarauci ne kai. Wai ina maka dan nan ne yanzu. Na ji shagari kake faɗa kuwa. Shagari ai ko na gaban mai tashi. Ayo shagari yaro. A kan gidan ma aka haife shi. Madalla. To kakansa. Daga jirau. In ya kullo tsimi shi yake turuwa ya kamun gida bana yan kwada a'a to ai daga jirau ba uban adahama bane to ai ma da yawa yo ai shi shagara ai jika ne a gurin jika ai shi ne cewa gurin daga jirau ai shi ne cewa kai adahama ake turuwa ka ce kun buga wai mutum da kun fada fare ya bata fa eh bata nake but a neme ka arasa sai a neme arasa mai tatsi ne ni na yanka shi na kona shi aha magaji kai ne fa da ile da Allah ba karamin jajirce bane ne gosho dan girman Allah mu ba ni ba dan ka bane ba ka haife ni ba eh ban gane kuma ni ba yaron ka bane eh ban gane ba kuma a girma ba girma ta kai ba shine ce ban gane ba barato kullun zamu zauna da kai kai ba za a rabu karo ba sai ka rena mutane hankali ka mai da mutane ma ba san abin da suke ba kai ba mutunci ne da kai ba kai mutunci ne da kai a yo kai mutunci ne da kai ni ne wanda mutunci wallahi baka da mutunci ka zo kofar gidan ka ce wanda mutunci in daina zo kofar gidan naka wallahi ku saka yanzu an renin wayo Allah ya saka maka ka ji wai Allah ya saka maka wallahi kai lokacin da digaro daga jirau ya zamanin sa ma kai kana ina ka ji ka ji shasha karshen ta karshen adahama ka sani a ga maka ba a ga maka ne ka wa kai din alƙuran gariya kike au ko da mushin gele ka kana ban dariya yanzu kai zaka dube inda tsafa ido da yake baka da kunya kace a gaba na wani ne ma wanda kunya wallahi baka da kunya amma wallahi baka da kunya dan iska ne baka da mutunci wani ne dan iska ne kai to banda dan iska mara kunya ka dube ni kace wani wai ai wai kai bojo guda nawa kake ba kai ba dan baki ne fa ni ne maji wallahi dan baki ne ne maji wallahi dan baki to bari ga ma bari amma guje ban zawo ba wannan kake so ina zuwa in wannan kake so bari bari ma buri bari farde ma buri har wutsiya ko fa kai fa kai ba shege ne yo kai yo gidanku a gidanku fatar jakai da ita ba kuke shimfiɗa kuke zama da tuwa muka yi an tuba amma kai ba shege ne kai yo shege da aka zo za a yi hakika ƙarya kake wallahi yo ya kai dan ubana kai ka san ubana ƙarya kake mutum yo kai lokacin uba da kare ba kai da kare akai hakika ni da kare akai ƙarya kake kai din banza kai saka ranar da aka sha ƙaurinka da jaki aka sha ƙauri a gidanku kai ba da ka kawai da aka zo wallahi tallahi na kariya ka aka ce wallahi zan kariya ka kariya banza wallahi kamar da naman gashin ungulin wa wari kai naman gashin ungulin kai wa dawo ci ka da barangu wallahi naman gashin da barangu kai muka shi kun baka sani ba yo ai kwannin da barangu ko kula komai ba yo kai me kake da shi ci kai da kuke da shi mana kunya sha banza shashan gobi banza ba da bagiya ake a gidan ku ba karshe babar ka ba da bagiya take ba a gidan uwarka to a gidan uwarka da bagiyar a gidan uwar ka da gidan to ka manta ne ina nuna ma bojo mu ba muna cikakken tari ai mu ba muna tsari mu ne masu tsari
karamin dan iska na gidan baba rugurugu ka zo roma zaka zo kai mutane kariya gidan ku ake dafa giya waye bai sani ba aiwa kai ani eh ka manta a gidan wuri a kan doka eh na yadda gidan William fa kan tuka amma dai ai a musulmi uba na haife bari soja izo a tambaye shi yawan duniya ne kai ni gidan William ba ka dai kaji yawan duniya ne kaji dan duniya ne ni dan duniya ne kai ma dan na bata ku cinna kanka dan duniya ne ni kai kuma ba da ba a san asalin ka ba wani kai din ni ne ba san asalin ka ba to fada mun fada mun ni ne ba san asalin ka ba fada mun asalin ka to je ka Sudan barda Sudan ni dan barda Sudan ne barai da gaske ainihin dan barda Sudan ne barai da gaske bakwaloji a barin raƙumi ban gane ba kulkuloji ayo ka ce dan dan bannan gura an ki a bari wallahi zan maka iyo kula kai idan ban canja masa suna ba shege ne kai kai fankan fankan ba ta kin shi in ban ma dukan tsiya gurin nan ba Allah ya ina a a a to Allah to Allah to ai da ile su kwala kwaci maya suka yi da mu kaga kofar gidan kai lallai kwala kwaci maya ai da mu kofar gidan kai wanka lallai kwala kwaci yayi da mu eh na in ne ganin ku duki Allah ya tambaye kowa ya tagumi a gidanku dan ladi kwalakwaci ya tada kowa ya tagumi a gidanku dan ladi ya tada kai ka sani ka san ta abin da yi ya ya yara kun banga shi mobi mu kuma kuma gidanka ina kuma zuwa ina kuma zuwa kuma gidanku dan Allah ka dauko adda ka sare ni wallahi wallahi shirzan ma kai ina kuma zuwa kai abin da ka tarima Allah shirzan ma can Allah shirzan turaka kaga ai daga can kike wallahi Allah dama dama sai kusa gaba dan ce ku zo ga daya dan ubanka mara mutunci ka ji mun ba halan an zo ana tantan arziki rimirimi da yake dan yarinya ne ko zai mari mutunci to ka ji ka dai zo nan gurin